me zai sa ba za ka yi riko da hanyar Allah ba? Ya ahi, ya kai ɗan uwana, ƙar ɗala lubsuka, haƙiƙa zamanka ya yi tsawo, fil fasadi a cikin ɓanna. Wa bi'isa zadu, tur da wannan guzurin, zaduka wannan guzurin naka lil ma'adi domin zuwa lahira. Alfu'adu minka, zuciyan nan naka saba ta karkatar da kai, shine ta jaka, falam tazighu, kai kuma baka fisgo kanka ba, ka kasa fisgo kanka. Wa husta, sai ka tafi ila mutabi'atil fu'adi, akan abin da zuciyan nan naka take kai, duk abin da ta raya maka kawai sai ka bi. To me yasa haka? Wa qadat kal ma'asi, lallai zunubai sun tafi da kai, haisu sha'at, kuma irin yanda suke so. La ilaha illallah. Fa alfatka, kuma sai suka same ka imra'an, kai mutum ne salisal qiyadi, mai saukin bi. Idan zunubi ya kira ka kawai sai ka tafi. Kamar yanda Maulan Margirgi ya ce mana, wata rana ya je ziyara gidan Shehu Ali Harrazimi, sai Shehu Ali Harrazimi yake ce masa, yanzu fa shekara na 50 kenan ina ta faman kokuwa da zuciya na, ko gashi na kashe ta, amma duk da haka bana bata abin da take so. La, wannan lamul qasmi ne, na rantsuwa ne, wato la, na rantse da girman Allah, kad haƙiƙa nudita, an kira ka ne littar hali, domin zuwa lahira. Wato duk wanda ya sakaci aka haife shi, to kawai an kira shi ne domin ya je lahira. Ana haihuwan shi numfashin farko fita, na biyu na fita, to kaga a hankali na jawo tafiyan shi lahira ne. Fasma, kaji, wala ta sama manna, kar da ka fara ka kurmuce, kar ka yi kaman baka ji ba, an munadi ga wanda ya kira ka shine Allah azza wa jalla, kar ka yi kaman baka ji ba. Domin mene? Kafa kamashi bura asika min naziri, yugallibu launuhu launas sawadi. Mashibura asika, furfuran nan na tsakiyan kanka, kafa min nazirin, ya ishe ka abin gargadi. Da fa haihuwanka aka yi ba wannan furfuran, kana girma har gashi ka zo ka cimma fararen gashi a kanka, ya ishe ka abin gargadi domin tafiya lahira. Sabida mene? Yugallibu launuhu, wato launin wannan fararen furfuran ya rinjayi launin sawadi, launin baƙin. Gashi kanka ya cika da furfura, amma duk da haka ba za ka yi riko da hanyar Allah ba. Wannan shine harafin dal kenan na cikin littafin zuhudu, wanda ke karewa da dal, wato shine lil ma'adi fuadi qiyadi munadi sawadi. Littafi ne na Imam Aliyu Zainul Abidina, dan Sayyidina Husaini dan Sayyidina Imam Aliyu da Sayyida Fadima.